ma mutunci ne sarki zuwa ne kai mai murya. Yaƙin neman zaɓe na jiya ban raba shi dakin takobi ba, sai ka shirya sai ka dage ka tashi tsaye bayan ka miƙe ka bautu sannan ka ci zaɓe. Da karshe zuwa ne kai mai murya. Ɗan takarar da ba shi shiga daji yau shi je a cikin mota, gobe shi je bisa kan handa, jibi shi je bisa laulawa, wata rana shi jaye wando na shi tafiya ƙasa mai nisa, shi je shi sadu da talakawa. Duk wanda bai wannan aiki kai ka sani ba za shi ci zaɓe ba. Sai dai ya ji labarin an ci zuwa ne kai